Domin samun taraɗin shirye-shiryenmu da bidiyoyinmu da waƙoƙinmu sai ku shiga YouTube ku danna TK Rayuwa TV sannan ku danna subscribe sannan sai ku danna ƙararrawa. Mun gode. Gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini ne mafarki ya kasance. Kayo kulawa da ita dankar ta zauce. Gudan jini cuta aso, gudan jini cuta aso. Tubai da magani suka yo kula da ita. Gudan jini Allah ko na san fa da kai ne ke kwana da kasi daga wata walƙiya ta wani bayyana soja mai daɗi gashi kuma ana tasiri yin wani kalamin ne ko dai ina so na bada shawara a matsayina na masoyinki. A rayuwa ki daraja abubuwa guda uku: iyaye, malami, dattijo, kuma ki tausaya mutane uku: tsoho da kuma mace da kuma yaro karami. Kuma kake manta da uku: mutunci, addini, mutuwa. Ki tsallake kuma abu: tufafinki, jikinki da kuma zuciyarki. Kada kuma ki dinga neman abu a duniya: ilimi, arziki da kuma aljanna. Daga ƙarshe kuma kake da shi ɗan da tasiri a cikin zuciya. Kin ji ko? na gode masoyina da shawarar ka kuma ce umarni Bauku, na gode sosai masoyiya ta. Gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini ne mafarki ya kasance. Kayo kulawa da ita dankar ta zauce. Gudan jini cuta aso, gudan jini cuta aso. Tubai da magani suka yo kula da ita. Gudan jini so, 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 gudan jini ne mafarki ya kasance. Kayo kulawa da ita dankar ta zauce. assalamu alaikum Gudan jini cuta aso. na yi wutar gari sannu da zuwa sandawa kina da lafiya kalar wallahi na ga kamar ranki a ɓaci ke bai bari ɗauko min da duma yau da labari yau labari nake da shi wallahi na yi farin cikin ganin ki Allah ko ai nayi mamakin ganin ki ko ba sa ki wani gaggara ta ba ma zauna ki ji Gudan jini so, wadda ki san saboda mai nan same wallahi ke kullum in yi bacci sai ne mafarkin wani saurayi wallahi na mutukar san shi amma ban san ta inda zan gan shi ba shine na zo ki ban shawara dan ban taba ganin sa ba hawa kawata me yake faɗa haka ne kin yi mafarki wanda baki sani ba kuma kice kina son shi yanzu me yake so na miki amma zan baki shawara mafarki ba gaskiya bace ba matakan zama gaske don haka zan taki da addu'a Allah ya baki zaɓin zuciyarki abin da zan iya faɗa miki ne yanzu ki neman wata labari ba wannan ba haba Amina me take faɗa haka in ba ki faɗa alkhairi ba ki min shi saboda akan sa komai nawa zan iya karewa saboda amma kin san me nake so yake ki ci ni da adda Allah ya mallaka min al'amari na da ina matukar san shi wallahi Allah kuma ya bayyana min shi
Ke dai Hanifa ba ki rabuwa da maganganun shashancin nan. Ki tashi raka ki tafi gida. Don kin je gida ki gaida umma kuma in kin je ki ce mata ki miki turare. Don na raka kin fara haukacewa. Kin sa abin da kike faɗa kuwa? Wallahi zan miki rashin mutunci ki ka tafiya ta. Ni ba ni ba na so. Na zo na ma alƙairi magana nake ga miki ba ki haƙuri. Gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini ne mafarki ya kasance. Kayo kulawa da ita da lafiya? Wani yin wulaƙanci ne. Cewa mutane sa fita jini. Ya haƙuri ana na ga samun kama da Haji abin da Amina suka faɗa mu ya zama gaskiya. Gashi na fara ganin mutane suna min siffa kamar shi. Kuma Allah ka mu maganin wannan abu. Gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini ne mafarki ya kasance. Kayo kulawa da ita. Wallahi ko ina zai shiga sai na samu wanda nake zai shi da gaskiya na riga na ba shi zuciyata. Gudan jini cuta aso. Idan babu alamin ba zan taɓa yin rayuwa ba. Allah kai ne gata na ina roƙon ka bayyana min al'amin. Gudan jini so, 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 gudan jini so. Gudan jini ne mafarki ya kasance. Kayo kulawa da ita dangar ta wallahi ina so domin babana ya aike ni amma ka san dai an kusa kowa gaskiya ne amma duka wannan ba na zai yi da wani abu ne ba kai kwana biyu ne kai kai so mai na so mai ba da ku shi ke ba da gobe sai ka shirya sai ka sha kaya gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini ne mafarki ya kasance. aikin cikin ya garin ne Kayo kulawa yanzu nan wani ce bari sa gudan jini wallahi ga wasu kar ka gama ganin wani zuciya ma dama saboda ba mu yake kaga da na shirya da Allah su to kashi da wata mutane wani ai da yake kuma kare da sai ka dawo ka dawo Umar ya fi kula da shi. Cikin babu da insha Allah zai yi. gudan jini cuta aso, gudan jini cuta aso. Tubai da magani suka yo kula da ita. Gudan jini so. Gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini ne mafarki ya kasance. Ko yan Kaduna yaran nan go a to shike ina ka basu a kai je ka ce su shigo
A ya'ya na ne ba saba mai gadiya kake haka sai su shigo maza da Allah. Alhamdulillah. Tubai da magani suka yi kula da ita gudan jini gudan jini so gudan jini so gudan jini so. Assalamu alaikum. Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa, sannan ku da hanya. Mai gadi, je ka shirya musu abinci da abin sha. Babu wallahi sai dai abokin nawa. Alhamdulillah inda dan samu ruwa ma lafiya la insha Allah. Ai haka? Ruwa kuma? To shike. Kai je ka shirya musu abin sha. Ito ya hanya. Ya kai kun yi kokari. To masha Allah. Ka san shi Bahaushe ya ce wai mijin mace daya aminin gauro. To mata gidan ce bata nan. Haka ma alhamdulillah wallahi. Haka ma alhamdulillah. Kuma ni kaina jiran ku nake ba da haka ba da na fita kasuwa. Sannan ku da hanya. Kai sannan ku da hanya, sannan ku da hanya. Ashe an buɗe Kaduna. Kai an yi kokari. Sai ku dan jira shi ne gadi zai kama baban shi. An yi kokari. To yaya na san babanka da mantuwa. Dan mun yi da shi nace ba ku doya ku taho da shi. Akwai ta an taho da shi. To madalla. To masha Allah. To mu je. Bismillahir rahmanir rahim. To yaya doya ta fara yi ka? Ai doya ta yi. Gudan jini ne mafarki ya kasance, ka yi kulawa da ita dankar ta zauce. Gudan jini cuta aso, ina gajiya umina. Cuta aso, tubai da dalilin da ya samu kira ki umina. Akwai yaro dan abokina. Yalo mun zauna da ni da wannan abokin na mun tattauna mun yi magana gemu da shi ta girma mun haɗa kai akan cewar za mu haɗa ku aure to da haka yanzu ya zo ina so ki kula da rayuwarsa ki gani ku tattauna ku fahimci junan ku mun gama. Abba ni akwai wanda nake so. Umina yanzu har kin kai lokacin da zan ce ga abin da kike so ga abin da nake so ke kice ke ga abin da kike so to shikenan naji wa kike so faɗa min wa kike so an ba ku dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu shawarce ku domin in kuna da wanda kuke so mu haɗa ku da shi saboda shi auren mace ya mace idan ba ta son mutum aka aura mata shi da ita da wanda aka sa a gidan kurkuku da ɗaya ne har gani na gidan kurkuku in ta aure an yanka masa lokacin da zai fita amma ita matar aure ba a yanka mata lokaci ba shikenan na baki dama wa kike so din faɗa min shi dan waye ya sunansa a kuma wani gari yake. Abba mafarki nake ganin shi ban taba ganin shi. Gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini ne mafarki ya kasance, ka yi kulawa da ita dankar ta zauce. Gudan jini cuta aso, gudan jini cuta aso. Tubai da magani suka yi kula da ita.